muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. Jalla gwani na mamallakin duk wata rayuwa, mai yau mai gobe sarkin da ba shi da ɗan uwa. Da damini kima a yau na rero wasu baitika abun yan uwan mu ɗalibai yan shakka Ahmad. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. Ya Allah ka gado dubu na salati kayo akwai shugaban mu annabi wanda bai kwaikwayo. Halinsa kasa sahabu duk mun yi riko da su irin sabu bakar Umar har Usman Ali. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani, iyayenmu da ƴan uwanmu duk sun zo ga su nan. Muna ce fa a yau muke ta saukar Qur'ani, muna ce fa a yau muke ta saukar Qur'ani. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. Yau na hango ba ɗalibai sun ci akan su sau sun yi saukar su mun gani Allah ya nufa. Sun caɓa do suna da kamshin su gaba ɗaya, ashe aka saukar take da daɗi na gaskata. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. A yau ni zancen da zan yi gun ƴan uwa ku ji matasan mu da kankanar mu sai mu tsaya mu je. Shin wai marabar jahili da malam ku faɗa na ji, ashe ko ba amsa mun san dai ilimi ne. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. To ashe ilimi dai yana da daɗi ya ƴan uwa, domin shi ilimi bagin shiki ne kuma garkuwa. Idan baka da ilimi a yau wannan rayuwa, ashe kai da su o'o babu bambanci ɗan uwa. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. To mu dage ba mu nemi ilimi dai ya ƴan uwa, domin sai fa da ilimi ba komai ke karuwa. Allah dai ya jibanci al'amuranmu da ƴan uwa, ya ƙara da daman na san habibi na shugaba. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. Dakata in kai gaisuwa a gun jagora gwani, madubin mu majinginin mu alshakka misu gwani. Malam kamis ni nake nufi wanda ya zama gwani a gun ƴan shakka Ahmad a yau ni na gaskata. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. To ashe ka zama to bakin shikin duka ƴan zawiya, a yau buri na ka ya cika da mu baki ɗaya. Ina roƙon Rabbana ya kare ka gaba ɗaya, ya sada ka da rahamarsa dan annabi shugaba. Yan shafa Ahmad a yau mu murna muke da saukar Qur'ani da saukar Qur'ani. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. Kalaje kun aran malam Muhammad jarimi, mai nuna mana sai da haƙuri neman ilimi. Malam Ibrahim Tijani dole na gaishe da kai, malam aho na ku ne batun duk mun gaida ku. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. Ɗaliban tafi da kai wa saukar anan su zana sazin nurai nura uka zama gwanin hikima ke. Ina bi nisa a yau ba kai ma ka zama gwani, su ma ilman sir da yuna walkun zama jarumai. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. Abdullahi kai ma a yau ban barka ba, ina bi Abdallah har kai a yau ban barka ba. Kariman sikin zamo bana dola kai da ke na gaishe ki Safiya ballatan kun zama jarumai. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. Sannan sai bilki su bilika musu na kai da ke, ina ummul kairin rami a yau na kai da ke. Na ki so kun
matan aji Halimatu na gaida ke. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. Sana ce gun alkiyar Usman dole na gaida ke. Ina Aisha Abubakar a yau ke ma gaida ke. Ina Luratu Usman a yau kun zama jarumai cikin zawiyar da babu tamkar ta duniya. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. A nan za na zaya da zantuka na ya ɗan uwa idan an cewa ya kuce aina ku ne. Ira mun soma na zawiyar Shak Ahmadu bane mai ɗaukar ilimi a gun sayyadi Kamis Umar. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. A yau mu murna muke da saukar Qur'ani. A yau mu murna muke da saukar